kaso 80 ko na ce 90 na 'yan matan Kannywood karuwai ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Fa kuma yana da wahala fa. Ba sosai ba. Yace me yasa 'yan filafilai ba su auren junansu? 'Yan filafilai. Sun sani. Yana da wahala kaga dan fim ya aure 'yar fim. Ana yi amma da wahala. Me yasa? To ai malam, magana ta Allah, magana ta gaskiya. Babu wani dan fim mai hankali da zai aure 'yar fim. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mu 'yan fim ne kuma muna cikin harkar ba abin da bamu sani ba. Malam, duk lokacin da kaga ana zagin masana'antar Kannywood, matan su suke janyo mana. Kuma kaso 80 ko na ce 90 na 'yan matan Kannywood karuwai ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawanci 'yan matan Kannywood karuwai ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. 'Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan matashi jarumi ne a maɓarnatan Kannywood. Ni haka nake kiranta. Domin babu abin da wannan maɓarnata ke yi banda yaɗa ɓarna da fasadi da baɓala da dukkanin abin da ke rushe tarbiyyan addinin musulunci da ma dukkanin al'adan malam Bahaushe. An san malam Bahaushe da kunya, amma an ka kalli maɓarnatan ko matan da ke cikin maɓarnatan sai ka ga gaba ɗayansu al'adan malam Bahaushe ya yi gabar, su sun yi yamma. Wato ainihin addinin musulunci ya yi gabar, sun yi yamma. Me yasa na ce addinin musulunci ya yi gabar sun yi yamma? Dukkanin ababe da ke cikin wannan maɓarnata kaso 90% bitilcewa Allah ne da kafirce ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bayyana tsiraici ne, kawalci ne, zinace-zinace ne, da sauran waɗannan manya-manyan laifuka duka ana yin su a cikin maɓarnatan, kai bal ana ma sponsorin ɗinsu, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya bayyana a shekarun baya a lokacin da Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah ya yi wasu lakcoci abubuwa 100 da 'yan fim suke aikatawa na haramun. Lakca 3 ya yi a kan wannan matsala. Aka samu ɗaya daga cikinsu ya fito ya bayyana irin ɓarna da fasadi da ake a cikin wannan maɓarnata. Sa'an nan daga bisani hukumar Hisba ta kira su a jihar Kano. Kai ka ce za a dakatar da su ko wani abin da ya kama da haka, sai muka ji saɓanin abin da muke tsammani. Manya daga cikinsu ma sun ƙi halartan wato ainihin kiran, sai wasu waɗanda suke matasa ne ba jigogi a cikin harkar ba. Aka samu ɗaya daga cikinsu ya bayyana irin ɓarna da rusa tarbiyya da ake yi a maɓarnatan. Bal ya ce akwai fina-finai da suke yi ma wanda ba zai iya bari 'ya'yansa su kalla ba saboda tarbiyyansu. To ka gani fa. Amma abin baƙin ciki, abin takaici a wancan lokacin da suka zo aka tilasta musu suka zo, sai muke ji daga bakin wanda malami ne cewa gwamnati za ta ƙara musu ƙarfi da kuɗaɗe da ko wani abin da ya kama da haka. Na yi takaici, na yi baƙin ciki a wannan lokacin, bayan na yi farin ciki gabanin a ayyana abubuwan da aka kira su aka yi. Na yi tsammanin za a ɗauki mataki mai kyau a kansu domin daƙile wannan matsala. Fa kuma yana da wahala fa. Ba sosai ba. Yace me yasa 'yan filafilai ba su auren junansu? 'Yan filafilai. Sun sani. Yana da wahala kaga dan fim ya aure 'yar fim. Ana yi amma da wahala. Me yasa? To ai malam, magana ta Allah, magana ta gaskiya. Babu wani dan fim mai hankali da zai aure 'yar fim. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mu 'yan fim ne kuma muna cikin harkar ba abin da bamu sani ba. Malam, duk lokacin da kaga ana zagin masana'antar Kannywood, matan su suke janyo mana. Kuma kaso 80 ko na ce 90 na 'yan matan Kannywood karuwai ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawanci 'yan matan Kannywood karuwai ne. Tunda mu akwai abin da sadam ne mana. Akwai abin da mu ganau ne ba jiyau ba. Kai, akwai abin da mu ganau ne ba jiyau ba. Ba wani maganar boye-boye ai. 'Yan matan nan tantire ne yawanci, kuma ai abu ne gashi nan a faranti ai. Ko ba gaskiya ba? Kuma ni abin da nake so mutane su gane, so da yawa mutane suna jin haushi na
kwanaki haka muka haɗu da wata a cikin nafe ta ma yi aure da goyo, ta ce mun na gane ta, nace a'a wai ita ce kwanaki ta kira ni a waya tana so ta shiga harkar fim, nace mata ta je ta yi aure, ita kuma tana so ta yi sana'ar kaza kaza. Nace mata baiwar Allah, abin da yasa bana ni dai bazan jagoranci wata mace ta shiga harkar fim ba shine mu mun san akwai kazanta a cikin sana'ar, akwai na kirki akwai na kwarai, amma wallahi kazantar ta fi yawa. Kai ba maganar matan ba, mazan ma nawa yan daudu a ciki. Kai jama'a, wasu ma fa kawalai ne, kawai ba za mu kira suna ba ruwan mu, kuma wannan abin lamarin bai shafe mu ba, tsakanin su ne da Allah. Amma nawa a cikin yan fim din wanda su suke daukan yan matan ma suke kaiwa wasu manyan su je ana lalata da su, ana ba su motoci da kuɗaɗe da waye duk mun sani. So amma kuma jama'a, magana ta Allah, ni dai ina kira ga duk wata mace da take sha'awar ta shiga harkar fim, shawara ce amma ba umarni ba, ki haƙuri ki zauna a gidan iyayenki. Na rantse da Allah, harkar fim musamman a gurin mace wallahi marmari ne daga nesa. A haka gashi nan zai shiga muku rai, akwai shiga rai, amma wallahi tallahi za ku yi nadama. Ko fahimta ai? Dalilin anan shine, na farko idan ke dama ba iri iska bace, to wallahi zai wuya baki lalace ba. Na biyu kuma dama yawanci ma wasu matan sun fi karfin iyayensu ne, gudowa suke yi ma daga gidajen iyayensu su zo su shiga harkar fim din. Duk mun sani. Saboda haka mu arewacin Najeriya mu yi hankali musamman da tarbiyyar mata. Shi yasa a social media idan na ga mace ta fito tana nuna tsaraicinta ko tana maganganun batsa a media, wallahi tausayi take bani, saboda rayuwar ma gaba ɗaya a nawa take. Amma a haka sai a ce mana ina ruwanka, kai sabgar gabanka, kai waye. Ba zai yiwu ba. Yau malamai da suke cewa Allah ya ce annabi ya ce, su ma suna zaben wanda suke faɗa ba gaskiya. So ba zai yiwu ba. Dole mu fito mu kare addinin mu da al'adar mu. Wannan ita ce gaskiyar magana.